Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai. Allah kare mana ne ya daga ga biya maza mu kan kaya haka ne labarin a to mu je mana kai ya ka tafi ne akan maganar yaran nan da ya kawo mana aiki ba ya ba mu aiki yaran da alaka ba ruwa ce ka san ba ma an san aikin yara ko ba ka ba aikin ba ma amma yaro da abokin tafiyan na sanya amma ka san menene yaran nan dai jiska ne yayi ba aikin nan a ce aikin nan bata faɗi ba yanzu ya same mu ya mana magana kai wallahi sai na cinye shi Allah wallahi sai na cinye shi ni na kashe yaro na kashe babba na kashe su to dan wannan cinye shi kai mutum nawa kace rayuwanka kai alherin Allah ta maida mu can masu yi mara na kai ba ta wasu su so shi wasu tsanatai, rayuwa kenan ya zama cikin daji rayuwa kenan amma jima ana magana wani sanyaji mai son manzan Allah mai suna Aliyu Abadina yayan nan ya shiga raina na rantsi da Allah yadda ake yabon manzon Allah kai ma ka so abin na jima an ce na da wani majalisi an jima bari in je in duba in an fara shirye-shiryen sai in zo na a gurin ni ma a yi da maganar da za a yi na yaran a wannan maganar kawai dai mu batta inda mu aji ka ga wani can kai zo nan haka ji ana ma magana mai ban gane zo nan ba haka ne ni ma dan daban ne haka ne kaga wani karamin mara kunya bari mu ci zalinka mu ci amanan wasu su so shi ya faru wasu mutane komai ba sannu gaji ina tafiya ne kawai wayan kawo abin da ke jiki na gaba ɗaya na je musu man da komai shine suka biyo ni dama haka suke yaran na haka suke ba su da mutunci yanzu ni ban san haka hanyar yake ba dama ban bi ba sannu kaji ba su da mutunci yanzu duniya lallace kowa abun keke sai kwata sannu kaji ba wanda ya haƙuri yale su kai ma to me kawo ka cikin daji ga su ba mutane ka zo cikin daji ga shi kuma yanda gari yake ba zaman lafiya waye da waye wani wugana ne ya bani kuɗi bayan su mutane wani mutum ya biyo ni da wuƙa ya ƙwace min jaka abin da ya sa ban koma cikin gari ba kenan na biyo daji ina yawo saboda in na bi cikin gari zai sa a kama ni sai sa ban biyo daji ba sai sa ka ashe na yin ruwa in biyo ni da gudu na rasa ma yadda zan samu ba to yanzu dai ka hankuri ai da ma ka koma cikin garin ne ka ma ubanka bayani ko ne zai ma sai ka mai bayani ga kuskuren gaba okay
ranar nan na zo wani guri na gana bin wani da wuka amma ban san ko kai bane. Ni ne. Kai ne? Amma ka sa dai matakan tsaro su nemo ma mutum, ka san yanzu nan ba a bari da Allah, komai yanzu nan rayuwa ya canja. Ina na samu matakan tsaro tun ranar yawo kawai yi a daji ne dinga yi. Na ga mangwaro zan kanci akwai aice ma nake kwana wannan zuma na wahala yanzu. Na gaji to mu je in dan baka ruwa ka dan huta kai ma mu je. Masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah sai kullaye bawan Allah. Assalamu alaikum. Malam Sani. Ya gida ya aiki. Ya dai rayuwa a kasuwa. Ya kuma mu da Malam Sani yanzu rayuwa ya canja wallahi. Kai da kuɗinka ana nema a kama kwaci, kai da ranka ana nema a ci. Wallahi abin da ake fama da shi kenan yanzu aka samu. Ga yi canjin kuɗin da a ce za a yi kai da haƙƙinka. Amma ka je banki wani tun da safe yana banki sai har dare yana bin layi amma bai samu wani ma sai dai a Gashi ba wahala ƴan kwacen nan gashi na zo wucewa sai wani aboki na ya zo wucewa wai yaran na ƴan kwace ya zo wucewa shine suka biyo shi kare. Ka ji ko? Allah ma ya so ba su kashe shi ba, Allah ya so an kashe shi ne. Allah ya samu dace. Wallahi abin da yana ake fama da shi yana ta shi. ana abin da ake fama da shi gwamnati ta yi iya bakin kokarin amma abin da shi jira sai dai addu'a ne. Wannan kwacen wannan sai dai addu'a ne. To ƙarshen zamani ne zaman duniya haka za ta kare ta kwata da kai mu dai Allah ya sare mu dace. Allah ka kiyaye mu da kanmu za mu ta kashe juna. kuma yanzu kashe jama'a San illan kashe mutum ba. Allah dai sare mu dace. Amin amin. To Malam Sani ya an jima. Sai an jima. Okay. Sai kullaye bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu tsanatai. Allah mun gode kai yau da gobe sai Allah sai Allah ya kawo mu wata kai Allah mun gode kai wannan duk saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo mu musulunci Allah ya kawo mu wajen azumin dama ana son sadaka ana yin kyauta ana yin zakka wanda ya ci taimaka mai Allah mun gode mu Allah mun gode Allah ka samu rawar da kiyama da lafiya Allah ka samu rawar da kiyama mu kuma kananan yara da kannan mu na kasa da mu Allah ka kara shi Allah ka samu rawar da kiyama da lafiya Allah ka ba mu karatu mai yawa mai albarka abin da kuma su nake bayan sallah a ci a yi kuma malam almu bai samu ko Allah san dai koya aka ababen wani ko kudin ne bai su mai ba kasa yanzu sabkan nan ba kuɗi kaga kawai mutum yana ma kwana Allah ya samu dace wai akan yana son manzon Allah sai kullaye bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah, wasu su so shi wasu ni dai ban san yadda zan yi da halin nan ba biya amma da mahaukaci a cikin gari karen nan ma na haɗu da yayin sai an daban ma da ƙyar na tsira o Allah ni na rasa ma zan yi daji ban so goma ƙauye kuma masu kuɗin nan ba su da kuɗi inda na sani ma ban yi aiki a gidan shi ba sai ga shi an daba sun kwace da o Allah ni ban san yadda zan yi ba sai kullaye bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah.
Alaikar salam. An wuni lafiya. Lafiya lau. Ya ibada. Lafiya lau a gida aiki. Lafiya lau. Ya tambaya ne. Allah ya sa dai na sani. Ai na zo nan ne neman wata mata ana ce mata Mama Diko. Ya ni ban san sunan wacce kake kira Maman Diko ba. Kakana ne. Dama mama na ne ta mun kwatance ta ce yanzu ƙauyen nan. Gaskiya ni ban waye wanda kake magana ba gaskiya ban san ta ba. Kuma soyayya annabi ne sai sa ma ka ga na zo na ma wannan tambaya. Sallallahu alaihi wasallam. Kai. Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya wannan yabon da kai mun gaskiya na ji daɗi. Wannan yabon da kai mun na ji daɗi amma iyakacin taimako ɗaya zan iya maka ka shiga cikin ƙauyen ka tambayi gidan mai anguwa Alhaji Mudi ko ka ce Malam Mudi. Na tabbata kana zuwa gidan nan ba za ka rasa gane gidan da kake yi. Ko dan soyayyar da ka nuna min na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba komai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin musulunci ina miƙa gaisuwa ga masoyanmu gabaki ɗaya. To ni dai sunana Saifullahi Ibrahim amma a cikin fim ɗin labarin Saifullahi ana kirana da Malam Sani. To kamar dai muke gabatar muku da wannan fina-finan mun kawo ƙarshen season 2 don za mu shiga season 3 insha Allah za mu ɗan je hutu muna nan muna aiki tukuru ne in Allah da za mu kawo muku sababbin fuskoki da abubuwa daban-daban wanda za ku ji daɗin su da Allah dukkan wanda ya kalla abin nan dan Allah ya dage ya amfani da shi. Muna yi ne wannan dan jiha tarbiyya da haɗa kawuna shine burin. Allah ya sa su ga da imani. Allah ya ƙara mana su wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai sunana Al-Mustapha Hassan wanda aka fi sani da Aliyu a cikin sirrin labarin Saifullahi. Ina mai muku bayani da cewa wannan season 2 a cikin fim ɗin labarin Saifullahi ya zo ƙarshe. Amma insha Allah za mu kawo muku season 3 nan ba da daɗewa ba. Ga namban wayar mu nan. Za ku iya rubuta ko kuma ku same mu a cikin YouTube ɗinmu mai suna Zakir Mustapha Online TV. Insha Allah ko in kun ga wani kuskure ko inda muka yi kuskure dan Allah a taimaka a kira mu. Assalamu alaikum. Ni dai sunana Abba Alhassan wannan aka fi sani da Junaidu a labarin Saifullahi. Muna mai baku haƙuri akan za mu je hutu a na season 2 insha Allah muna nan dawowa a cikin season 3 a labarin Saifullahi. Wayanda ba su san yadda za su shiga su kalla fim ɗin ba sai su yi sacin a YouTube channel Zakir Mustapha Online TV. Insha Allah za su ga fim ɗin. Jama'a ma'assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ne wanda kuka fi sani a cikin shirin labarin Saifullahi. Mun zo mu dan muku wani bayani ne game da za mu je hutu ga season 2 insha Allah nan ba da dadewa ba za mu dawo season 3 insha Allah. Kuma ƙarin bayani ga masoyanmu da Allah duk wanda ya tana mu da Allah ya taimake mu sometimes ya taya mu da addu'a ga nambobin wayan mu please. Jama'a ku taimaka mana in kun ga wani kuskure dan Allah ku yi kokari ku sanar da mu. Ku kira lambar wayar mu ku sanar da mu insha Allah ko ku shiga Zakir Mustapha Online TV a YouTube za ku gama lambar mu a wurin ku kira ku sanar da mu inda muka yi kuskure insha Allah. Jama'a salamu Mun gode masu a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah Saifullahi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai Saifullahi bawan Allah masoyi a gurin manzon Allah wasu su so shi wasu tsanatai wai akan yana son manzon Allah